gare ku. Sunana Jamila Umar. Sunana Fatima sun gani ka sani. Yau dai na kawo ku hanya mai sauki wanda za ku yi amfani da data concept. Na san wasu ba ku da labarin data concept. Dama gare ku matasa, maza da mata, dukan ku ra ku. Data concept wata sabuwar manhaja da take ba ma masu siya da sayarwa damar siyar data cikin sauki da rahusa. Da kuma sabbin masu sha'awar fara sai da data domin tsayawa da kafafunsu kan da cika kula su mutu. Bari mu je mataki na farko. Mataki na farko shine ku shiga cikin Play Store ku rubuta data concept kamar haka domin mallakar manhajar kan wayarku. Mataki na biyu shine shigar da sunayen da bayanin sirri, number wayar, email address da dai sauransu. Mataki na uku shine idan ka shiga za su baka number asusun ka na data concept wanda zai baka dama na tura kuɗi daga asusun ka na banki zuwa asusun ka na data concept. Na hudu shine sai ka danna inda aka nuna maka alamun siyan data. Wannan shine zai baka damar shigar da number wayarka domin ka zaɓi datar da ta dace da network ɗinka. Data concept Farin cikin al'umma. To ke kina da ulcer amma maimakon ki je inganci. Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Maimuna Aminu Abba. Kamar yadda muka saba yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'ummar Libya, Ghana, Cote d'Ivoire, Chadi, Cameroon da kuma gida Najeriya. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa bukata. Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm. Hakan yakan iya jawo rashin haifuwa. A wannan dalili ne wannan cibiya ta mai tarin albarka sai nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damun. Ina masu fama da sanyi kamar bangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gloria. Ina masu fama da diabetes ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hunter type A ko B ko C ko LCC ma'ana liver cancer chronic. Ina masu fama da matsalar ciwon ido wato hakiya ko yana ko glaucoma. Kamar cutar HIV. Wane irin tanadi al'umma kuka yi musu? Allakanu malikan lakanu, allakanu faukan lakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV. Da yardar Rabbul Izzati zai warke. Wa qarqalan nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wani kulli da'in dawa, dukkanin wata cuta tana da magani, dan haka babu sharadi bane zai saka samu da ciwo ba za ka nemi magani ba. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganin ta. Maganin mu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai karfi. Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa. Ulcer ko ta kai tsawon shekara 10. Shin wani irin magani ni ya kamata a bani? Inda a sha a tabbatar an ci abinci. Lallai inganci ce. Kar ku saki a baku labari. Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, garin Abuja, a cikin Taraba, Jalingo, a jihar Sokoto, kaman a cikin garin Maiduguri, a cikin garin Neja Mina. Muna da babban ofishin Ingancin Islamic Herbal Medicine Center. Muna mika saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da mutuntawa. Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center. Ƙasashe daban-daban man zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahuna.
waƙi'a ya fi madambaci. Sannu a sannu za a san kyakkyawan lokaci. Mai so baya bambanta mai rai da mahaukaci. Kowa in za ya auna hanya sai dai baka ci. Saɓanin ra'ayi ina jin ka. Na zo ne yi shawara akan wani abinci. To ina jin ka. Maryam ce ta ce tana so in ba ta dama domin ta maye min gurbin ummi. To kai me kace? Gani na yi yin hakan tamkar cin amanar ummi ne. Haba Lubai. Ni a tunanina da hangena daidai ne. Ai idan ummi na son ka ba za ta je ta auro ni ba. Tana son naka ta bakare ta auro ni? Ni na ganin malam ka amincewa Maryam kawai. Shikenan ba ku mai gani abin da saboda yanzu ni abin da nake gani ba ma ɓata lokaci saboda an ce da zafi ake bikin ka ko ba gaskiya bane kuma abin ya wuce shi ke kara ba ka so mai kaunar ka da tafi gidan su Maryam Musulai zai duk nisan zamani da kakkausan tsokaci ko wuta ta tanda ba komai me za ta ci mai shirya waƙi'a ya fi madambaci sannu a sannu za a san kyakkyawan lokaci mai so baya bambanta mai rai da mahaukaci kowa in za ya auna hanya sai dai baka ci sabanin ra'ayi. Wato Bello, ni fa gaskiya abin da ya faru da zai bani mamaki. Me abin mamaki a ciki? wannan yarinya ummi ne ta yanke jiki ta faɗi to sai dai ya kama gaskiya ya kamata mu sake koma asibitin nan mu duba ta mu ga halin take ciki ko Me za mu je mata asibiti? Kai ka manta ba duk wani abin da ya kamata mu mun riga da mun mata. Mun koma me za mu mata? Me kuke ta tattauna ne haka? Sannan Yawwa, sai gida. gida. Zai hajiya ta ba budurwar Bello ce ta yanke ciki ta faɗi to shine muke magana ya kamata ka je asibiti mu duba ta. Ni fa gare ni cewa budurwata. Domin ni ba na da wata alaƙa da ita kar ka manta fa a yanzu fa matar wani ce. To dai yanzu Ibrahim tun da ana magana cewa matar wani ce bai kamata ku je ku ce za ku duba ta. Saboda kuma mijinta ai zai ji ba daɗi ko? Wato hajiya dama ba wai saboda na ga ba wai ba ne ba ce ko kuma son cewa ta riga ta zama ƴar uwa shi sai na ce na ya kamata mu zo duba ta. Ummi ce da gidan kake hawo. Ummi. Eh. Ummi fa kuka ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, dama ke santa ne? Ibrahim, ku tashi da Allah Bello ku je ka shirya maza ku tafi dan Allah ku duba ta. Tashi mana Bello ku tafi ku je ku duba ta. Ka shiga shirya amma ba shirya sai mu ci ko je ka shirya sai mu. Yawa bisa gwaje-gwajen da muka yi ya tabbatar da cewa da lokacin da ta faɗi ta bugu a kanta. Kuma hakan ya jawo mata matsala a gabanta. Ina nufin ta yi nutse ne ina nufin ta manta da duk wani abu da sani. Ya za a yi yanzu? Wanda ke da kyawun kwanciyar ce daga
ubangiji haka Allah yake yi da bawansa a duk lokacin da su mafita hanya ɗaya ce wadda za mu ɗauka in muka ɗauka insha Allah tunanin ta zai mafitar shi ne abu zai bata mata rai domin duk wani abu da zai bata mata rai shi ne zai jawo duk wasu abubuwa da ake tunani a tsakanin yawon da sabon kanta. Na ce ba? Ok, ku yi haƙuri. Salamu alaikum. Ashe kun san abin da ya dace ku yi. Amma alaikum salam. Da Allah zan iya magana da kai minti biyu? A'a. Saboda me zaka ce ai baka san me zan gaya maka ba ko? Ban sani ba kuma bana da bukatar in sani. Kai kwa malam, kaga zuƙeƙiyar mace ta zo tana son ta yi magana da kai amma kana ƙoƙarin hana ta? To ke wa yasa da ke ake yi? Ki bari ta yi magana mana. In kun yafe mana shigi buge shi muke iya a gurin nan. Ka make ni. To sai ka make ni mu gani. Duk nisan zamani da kakkausan tsokaci, ko wuta ta tanda ba komai me za ta ci. Mai shirya waƙi aya fi madambaci. Allah sarki, wannan yarinya tana ganin rayuwa. Yanzu yaushe ma ta fita daga cikin wannan wahalar kuma ake ta sake faɗa wata. Wani abu ya dama ya faru da ita haka? Ka san fa bai daɗe ba aka ce saurayin da take matuƙar ƙauna ya yanke jiki ya faɗi ya rasu. Wannan yarinyar nan ta haɗu da matsala sai da aka ɗauke ta aka kai ta ƙauye nema mata magani. Kuma yanzu a ce ta faɗa mata matsalar. Hajiya kina nufin dama Ummi ba aure ta yi ba? Ai Ummi ba aure ta yi ba. Ai da Ummi ta yi aure da tuni na samu labarin ta yi aure. Amma Ummi ba aure ta yi ba. Ko wani abu ne na faruwa. Ba komai hajiya. Kamar yaya. Muna zaune muna hira da ku kuma sai ku tashi ku fita ku tafi. Ai shi kenan. Ƙawata, gayan nan fa ya so ya disga mu. Kamar ya kenan? Gaskiya gayan nan yana da jiji da kai. Sai ne abin da na gani ya burge ni kenan. Kuma kin san ina son yara. Bugu da ƙari kuma yana da gemu. Ga gashin kanshi kuma yayi matuƙar burge ni. Gaskiya ko gayan kwata-kwata bai mun ba. To ai ba ke nake da buƙatar ki ce hakan ba. Zuciyata nake da buƙatar ta ce hakan. Kuma kin san mene? Dan Allah kar ki sake min magana akan sa ba na so. Amma tashi kawai ma mu tafi. Allah. You're fine. Ibrahim ka ji wani abun mamaki wai a shirya ma Ummi baki aure ba? Wallahi ni kaina abun mamaki yake bani. To amma me yasa Maryam za ta yi haka? To, ƙarshen ta da gaskiya akwai wani abu da ta shiryu a cikin al'amarin. Azzalima, an Allah da ko ba ta nasara ba wallahi. Soyayya ce so ne, komai kan iya faruwa dama kan irin wannan al'amarin. To ai ko ba za ta samu na ba in dai haka ne. Duk ma ba wannan ba. Na samu labarin an ce Ummi ta farfaɗo. Ya kamata mu je mu duba. Aiko ba ma wata ko mu tafi kawai.
bari dai zuwa an jima ko in muka nutsu. Ai ni gaba ɗaya sai in ga kaman an jima ma yayi nisa. Ai shi sanne ba ta hana ba sai dai a daɗe ba. Shi kenan ba Bari zuwa an jima sai ba. Salma, na san ki kaɗai ce zaki maganin abin da yake damu na Salma. Zo mu shiga cikin mana. Ba na son shiga cikin gida. Hakika ce ni kaɗai ne zan iya baki shawara. Ina Bashir? Bashir na riga na masa wulaƙanci na kore shi. Yanzu na rasa inda ran sa kai na. Kin mai wulaƙanci? Garin yaya? Da Allah ki bude da Allah mamin ina yana abin da mamin. Wai ga ruwa ga abubuwa kin sa ni kawai sai abin nan nake. An je ce ba sakon naki sun ce ba su gama ba. Kamar ya ba su gama aiki ba. Ka ta hankalinka baya kan aikin nan. Wanda Allah mu saka kimi irin wannan abubuwan da kake mun ne kan fi sabilillahi eh. A'a kamar ya me nake sa nake miki ruwa ne ka ce uwata ni kin ganin abun nan ba zai wallahi sai in tafi a kafa. In ban miki motar ki wani abu ne? Kamar yaya na ga abubuwan da kake mun duk abin da ke faruwa da ni kai da kake ja mun su. Bismillah yanzu ka san me ke faruwa da ni ne daga wannan sai wannan amma ka zo kana ba iko aka. Kamar ya ne miki iko aka. Na ga irin wannan abubuwan wallahi tallahi. Baka san me ke faruwa da ni ba? Ba ruwa na bari in je imamin ina rabu da ki kawai mami. Duka wannan sai wannan. Kin ji duk abin da ya faru Salma? Tab, yanzu wannan bawan Allah da kika bar labari ina zaki ganshi? Yanzu? Zaki raka ni ne ki zo mu je. Duk inda samari suke zama, za mu je wannan bincikawa har sai Allah ya sa na samu shi. Saboda idan na zo na ka zuciya na ta iya bugawa baki san me nake ji a cikin raina ba wallahi. Banda sukuni. Banda kwanciyar hankali. Shikenan mu je. Tabbas kuma ni ce miki. Wannan ɗan uwanki ce wannan. Ya san ko za ki zama kawatar da dole. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sannan ku da zuwa. Ya wani lafiya ɗan wani gida. Ya ne jiki? Jiki alhamdulillah da sauki. Amin. Suna ɗan uwan ne. Tabbas ‘yan uwanki ne su ne. Allah sarki. Amma wancan ya burge ni. Me sunan shi? Ummi, Logan ne fa da yayi Ibrahim. Zan iya roƙon wata alfarma. Kamata mai fa ummi. Don Allah, ka dinga ɗaura min aure da shi domin zuciyata ta kamu da soyayyar shi. Idan ban aure shi ba zan iya mutuwa. Kaga mutum da gidansa kamar barawo ina a tamfata. Hajiya san da ina kwana. Na ce ina a tamfata. Yan mata a dangare in ba ku ba gari kuma in kuka yawa ni garin yayi mun daidai. Dinki na kawo. Yau wannan irin dinki ne. Shadda ce na kawo. Dogon riga ne. Baiwar Allah
wannan aikin mata girma. Yanda kike din nan bai kamata a ce kin saka wannan ba. Karɓi wannan. Ka muki. Wannan ai kayan manya ne, babbar shaka ce fa. Ina ogan naka? Baya nan ya je kasuwa suwo kaya ne. Dama wata ɗinki na kawo wani biki na zo ya gunguje ni kamar yadda ya sabe mu. Dama dai Allah ya mana dawa ai. Wata atamfa ce kwara 300 na ɗinki ta yanzu nan saboda wasu mata ne za su yi biki. Sai wasu 'yan solo sun ce musu irin wandan nan na rawar bungalo. Na ɗinka guda 17 yanzu. Wallahi, tallahi, ko Habu tela mutuwa yi sai na tono shi daga kabari na kawo miki gawarsa. Ka tono min gawarsa yi mai da ita. Ni ba Habu tela nake son gani ba, kawai a tamfata nake so a bani. Uzu billahi. Ina shaitan rajim. Ai sai kace kin zo. Ai ina ganin ka. Kana alwala a kofa, kana ganin tsayuwar arede ta sahu. Kawai ka fada ka rufe kofa. Wakatin salatin ne nake ganin zai gudu. Sai na ce bari in maza in zo shago in tare shi. Ka bani kuɗin a tamfana ko kuma ka bani a tamfana. Na ma ɗinka kawai yanzu baki za. Kuma Allah ya da wannan ɗinkin zai kin mai min kyau. Ku shigo daga ciki mana. Haka, Allah da. In da kana da matsala wallahi. An jama abin da ake soyayya. Ka gaba kafin ba soyayya ta karɓu sai an yi yunkurin kyautatawa. Tukunna ba wai abin da ake ba. To. Yanzu dai duk ba shi ba. Ni dai kowaye ne zai fara shigowa ni dai ku shigo ko? Sai na yi taku biyu tukunna kai taku. To. Salamu alaikum. Haba da Allah. Ya uda ki shiga ki dauko kayan mutane. Tun ɗazu ka ajiye ka ki dawowa. Shi da na shiga na ɗauki wannan da shi zan tafi in ka kawo min kayana sai ka nemi ni ka zo. Kin ga kayan nan? Wallahi kayan musiba ne, kayan bala'i ne. Me wannan kayan ya fi wuta zafi? Duk zafin wuta ina da ruwa na kashewa ko? Bari in an jima na kawo miki kayan. Haba. Ka san Allah kuwa idan ka kuskura hannun ka ya taba jikin ledan nan ba ma jikin ya ba wallahi sai na ma ihu cewa kana so ka sani a cikin shago ne farko ko wayo Allah na. Assalamu alaikum. Sunana Jamila Umar. Sunana Fatima Sunan Hassan. Yau dai na kawo fa'ina mai sauki wanda za ku yi amfani da data concept. Na san wasu ba ku da labarin data concept. Dama gare ku matasa, maza da mata, dukan ku bara amfani. Data concept wata sabuwar manhaja da take ba ma masu siya da sayarwa damar siyar data cikin sauki da rahusa. Da kuma sabbin masu sha'awar fara sai da data domin tsayawa da kafafunsu kan da cika ku da su. Bari mu je mataki na farko. Mataki na farko shine ku shiga cikin Play Store ku rubuta data concept kamar haka domin mallakar manhajar kan wayar. Mataki na biyu shine shigar da sunayen da bayanin sirri, number wayar, email address da dai sauransu. Mataki na uku shine idan ka shiga za su baka number asusun ka na data concept wanda zai baka dama na tura kuɗi daga asusun ka na banki zuwa asusun ka na data concept. Na hudu shine sai ka danna inda aka nuna maka alamun siyan data. Wannan shine zai baka damar shigar da number wayarka domin ka zaɓi datar da ta dace da network